Hajara. Hajara. Lai abin yana cin mu yana cin mu Hajara. kai ga yadda abubuwan nan suke faruwa ma tsohon nan ya tsufa ya haƙura da barin nan yaƙi ya ake so me ba ka kawo masa mu kamar mu yanzu ne yadda muke ganin mu a garin nan ka duba yarinyar ne daga kai a garin nan a ce wai mahaifin mu na bara ka duba yarinyar nan da take me ta rasa a jikinta abin da ake nema a kan da ke bakanta mun rai daga yadda mutane suke nuna mun lokuta a ce kamar mu yana fata umma ina zuwa ba ka kira ta wace kuma bari in ga miki daga yau kar ki sake in ƙara ganin kin jaba bara na ga miki ina miki magana kina murmushi ko yaya kana gani bai na take murmushi ina wata magana ba yare za a sa zai sa a gaba tana jan shi abin nan kai ba kalli da zubunta ba kwana biyun da yake dan janta bara a kira haka take ta ai ba haka take ba a kira umma ita ma ai hada daurin gindin ta ai idan da ta hana shi ita ma mu yanzu ba da zamu da shi abin da ya samu ka kira ki wannan abin da yake faruwa ina bala'in damu a ce kamar mu ta kalle mu maza mu uku a gida ga dan warma ce mahaifin mu yana fita bara yanzu dai ka duba yarinyar nan da take ke ba kya gani ba kya kula da ita ni ma dai na ga irin abin ya dame ni wallahi wannan irin abin na rasa ganewa wannan munafakan wataƙila wata tsiya take samu a can shi isa take makale masa duk inda zai je bara sai ta bi shi ya ce zo mu je ke kuma kar ki bari ni wannan abin yana damu ne wai ya za a ce ka dube mu fa dan Allah dan annabi ko mutum ɗaya ba zai rike gidan nan ba ka duba abincin da muke kawo ya ba abin da ba mai fa da gidan aka nan rasa a gidan ba nan abin da ba mai a gidan nan kawai ya rika daukar yarinya kai in Allah ya jarabce ka da wani irin tsoho ma sai gurin sai an dau mataki akan yarinyar nan wallahi dillafin ta ma shi nan zuwa to munafikai munafikai tsinannu ma wani san da zuwa ina bayan ina jin da abin da ake cewa ni za a hana bara ko ni za a hana bara baba ka san abin yayi yawa to na rantse da Allah sai da yaki ya balle sai da yaki ni da hajara ko mutu raba ba zan mata aure yanzu ba sai mun gama duk barace baracen da muke yi ko kudin ya zuciya ta ku da ku ci gaba da kokari yadda kuke yi kawai babu ruwanku yawa ina kike gaskiya ba wannan abu ba gaskiya mu maganar gaskiya mu muke faɗa mu ake magana a ni da tattaunawa da muke akan maganar gaskiya ne bai kamata a ce kama Hajara ba kana daukar ta kana shiga kasuwa bai yi ba gaskiya ba bai yi wallahi mu ba ma jin dadin abu yanzu al'amuran nan kuma kananan kaya dole in za a fita yanzu ka san yadda al'amuran nan yanda ka sa ta zaka gane kaya za ka a rufta kowa yanzu bisabilillahi baba me ka rasa to komai muna maka dukkan shan mota sai mun kawo abubuwa gidan nan to wannan ziyara a kyani mana ne mana ma sai a kyani ka kawo jirgin yaƙi a kyani faɗin ku na banza da obi maganar da ka faɗa ne ka duba ke kuma kina ina ke ce munafika ke kika tara sa gidan kika ce an faɗa ko kina ina a ni dai kar a faɗo kaina gaskiya suke faɗi maka to ba su faɗi ma gaskiya ba wa'annan ya isa su mana komai a gidan nan ya isa to Hajara mun ke sandan nan a ka ku dogara ba fitan zaka yi muna gaban ka muna ma fada fitan zaka yi dan hana ka fasa shege ta yanka yanzu ba an tara nan fada ba da fadan nan baba to ta shiga ta sa hijabi mana sai ku ce ku kafe na ko ku tare ku mun duka ina yau za mu je ina na ce za mu kwana gidan duniya